30,000, 40,000 har zuwa 50,000 za ka iya samu a wannan hanyar da zan nuna maka ta yadda za ka samu kuɗi online. Wato za ka rika ɗaukar albashi a duk wata kamar yadda duk wani ma'aikacin gwamnati yake ɗauka. Wannan hanyar dai kaɗan ce na ambata maka akan abin da za ka samu a cikinta. Ba a buƙatar takardun makaranta, ba a buƙatar certificate na koyon aiki, kuma ba a buƙatar sai ka saka kuɗinka. Kawai abin da za ka yi shine ka mallaki wayar Android ko kuma kwamfuta, sa'annan ka biyo ni ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe ta yadda zan nuna maka step by step ta yadda za ka fara kuma ka samu kuɗi online a dukkanin wata. Abin da za ka mallaka kawai shine katin shaidar zama ɗan ƙasa ko katin zaɓe ko kuma katin ID card na makaranta. Da ka samu wannan bom za ka fara samun kuɗinka online wata bayan wata. Wannan dai dama ce da ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati, manomi da dukkanin mai wata sana'a zai iya shiga domin ya gwada damarsa. Domin ko aikin ba zai ɗauke ka minti 1 zuwa 15 ba ka kammala bom ka fara karɓar kuɗinka. Saboda haka ku biyo ni a cikin wannan bidiyon ku kalle shi har ƙarshe ta inda zan nuna maka step by step ta yadda za ka fara. Haka zalika zan aje maka link a description na wannan bidiyon ko kuma a comment ta yadda za ka shiga ka fara cikin sauƙi. Kuma ga duk mai buƙatar ƙarin bayani game da wannan, zan aje muku number waya ta inda zan turo masa ƙarin bayani ta WhatsApp idan yana neman ƙarin bayani game da wannan dama. Wannan dai wani kamfani ne da aka buɗe a England wanda zai rika ba wa mutane damar yin talla a Facebook, sa'annan yana rika biyan su, wanda wannan hakan dama ce da aka ƙirƙira domin tallafawa mutane da tallan da ake karɓowa daga kamfanuka manya-manya na duniya. Sa'annan kai idan ka tallata sai a baka wani commission daga cikin abin da suke biya domin a tallata musu kamfaninsu. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da hirar da aka yi da wakilinsu. Amma kafin haka, kuna so ku ji sunan wannan kamfanin, to sunan shi shine JAA Lifestyle. Assalamu alaikum, barka da kasancewa da channel ɗin Hikima and Fasaha TV, inda muke bayani akan yadda zaka samu kuɗi online da kuma yadda zaka sarrafa wayar Android. Inda yau insha Allahu za muku bayani akan yadda zaka samu kuɗi online kyauta a albashi duk wata, inda zaka samu 40,000, 30,000, 50,000 kamar yadda bayani ya bayyana a baya. Amma kafin haka, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar like, ka danna alamar ƙararrawa, sa'annan ka yi share ga 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya samu ya amfana. Mun gode. Saboda haka yanzu nan zan haɗa ku da firar da aka yi da wakilin su, kana bayan na kawo muku wannan firar daga baya zan yi muku short bidiyo na yadda za ka shiga ka yi sign off a cikin wannan kamfanin nasu na JAA Lifestyle. Amma bidiyon namu zai ɗan yi tsawo, saboda haka ka daure ka kalle shi har ƙarshe, saboda wannan shine zai baka daman ka fahimci abin da nake nufi akan wannan kamfani ɗin. Gode. Ake yi na FIBI, personal verification, kamar abin da ake cewa KYC, know your customer. Yawa, know your customer ko know your client, abubuwan da banki suke yi. To wanda ka biya musu wannan KYC din, su kamfanin da kansu za su samu kasu kuma su yi aiki kuma ka samu kuɗi. Wannan shine tsarin, ko ka haƙura kai kaɗai kai aikin, amma samun ka zai zama dan bai da yawa sosai akan irin samun da zaka yi inda mutane. Ko kuma in iri na ne kai, kana da mutane ka gaya musu su shigo su zo a yi tsarin ku yi aikin tare a samu kuɗi. Ko kuma ka sa kuɗinka, ka investin kuɗinka su nemo maka kuɗi a wannan kamfanin ka samu kuɗi. Kamar ka sa hannun jari kenan. Kamar ka sa hannun jari. Wannan shine wanda hannun jarin da zaka saka dan kaɗan zaka sa kuma ya baka kuɗi da yawa. Misali, kai ne kaɗai ka shigo ka zo ka yi rijista. To rijistar nan kamfanin ya ce registration ɗinsa free ne. To amma daga baya sai mutane suka ce an ce kamfani ya ce a zo a sa kuɗi. Ba wannan bane ba,
lokacin da za a yi KYC a duniya akwai kamfaninnukan da aikinsu ne su za su iya tantance mutane ta hanyar yi musu verification ko KYC din da ake faɗa. Shine dai tantancewa da wasu ko? To wayannan kamfaninnukan su suke da dama kawai a duniya su yi wannan aikin. JAA lifestyle ba zai iya kamo mutane ce ku zo kowa ya dinga turo ID card din shi, wannan bayanan nasa a duniyance haramun ne a gurin JAA lifestyle. But akwai kamfaninnuka da aikin su ne wannan. Farko sun gaici wani kamfani a Dubai, Imaja. Su suka zo suke masa verification because wani za a ga tunda an ce ana samun kuɗi da yawa, wani sai akawun 10 shi kadai. Sun ce kada a yi wa yaro wanda bai kai shekara 18 ba zai iya advertising a kan waya ba. To wani ya je ya yi wa 'ya'yansa har jaririnsa ya yi masa. To ta yaya kamfanin da za su tantance? Wani kuma zai je ne, akwai Yahoo Voice, wani zai je kawai ya haɗa abin da robot kawai ya dinga masa abu suna biyan su kuɗi. Ya za a yi maganin wannan? Sai an yi verification. Verification din nan sai an saka ID card ɗinka, ba ruwansu da wani account number ko no, ID card ɗinka ake bukata kawai da kuma hotonka, fuska ka kai selfie. Wani na tabbatar musu da cewa kai ɗin kai ne. Haka. To wayannan kamfanin da za su yi wannan aikin za a biya su ladan da za su yi wannan aikin. Da haka je lifestyle ba shi za ka ba kuɗinka ba, wayannan kamfanin in ka je su za ka biya kuɗi su tantance ka, su kuma su miƙa wa kamfanin JAA lifestyle su ce wannan ya tabbata account ɗin shi ne, shi ɗin ne. Daga baya kuma suka canja saboda wahalalu da ake sha nan, ana ta verification ana shan wahala saboda mu ID card ɗinmu na ɗan ƙasa, national ID card yawancin namu irin temporary ne na takarda. Su kuma ba sa karɓa, suna so su ga plastic. Sai da muka yi ta rubuce-rubuce muka gaya musu cewa mu ga tsarinmu, yawancin mutanen Najeriya 80% wannan temporary ne a hannunsu. Kuma ba kowa yake da international passport ba. Wannan ta sa rishe suka amsa kukanmu suka ce to har ID card ɗin makaranta in dai na ɗan Najeriya ne, makarantar ta gwamnati ce, an yadda da shi. Aka canja wani kamfani mai suna Nordic, yana nan shi kuma a Norway, shi yake verify mutane. To wannan shine kadai abin da zaka biya a kamfanin nan. In ka biya aka yi maka verification din nan kai, so zaka zo a fara program. Aka fara program, abin da zaka yi kawai shine za a baka magazines da zaka tallata. Wani zai ce to ai zaka yi tallata kila kamfanin giya ko wani abu, no? Za a baka magazines ne guda 50, ka zaɓi guda 10 da zaka tallata su. Ka zaɓa ka darje. Sai ka zaɓi wanda maybe kamfanin mota, kamfanin waya, kamfanin babur. Sai ka zaɓi wanda addinin ka yadda ka tallata, shikenan ka tallata musu. Ya tsarin tallan yake? Tallan shine kamar yadda zan buɗe Facebook ɗina in saka hoto, mutane su gani. Maybe zan iya wani abin ma ana siyarwa a Facebook sai in je in saka, sai mutane su gani wannan nawa ne, kaza ne, sai in siyar masa. To shi ma wannan abu shine abin da zaka yi musu. Ba wai zaka je Facebook bane ka je ka sa. Mutanen nan suna da mutum wajen miliyan 10. Suna da manyan kamfaninnuka a duniya, su ne advertising companies din, da su suke ba su tallan, su kuma su karɓi tallan su bamu mu yi, in an biya kuɗin tallan su cire nasu commission din, mu ma su bamu namu commission din. Kawai shine aikin kamfanin. Wato kawai zan buɗe tallan ne na kalla, ko iya kai kaɗai ka kalla, maybe bidiyo ne ka buɗe ka kalla, a wannan motar ta yi kyau, a cikin mu miliyan 10 da muka kalla, wataƙila a samu mutum ko 10 ne su siya motar nan. Advertising ya yi rana, talla ya yi kasuwan, ya yi riba, ya yi riba. To wannan shine kawai aikin da za ka yi. Ba sai lalle na tura wani ne ta wani abin nan ba. Ba sai ka tura wa wani ba. Lokacin da ka yi tallan nan, sun ce za ka yi tallan nan ba zai wuce minti 10 zuwa 15 ka gama tallata abin da za ka tallata na yau. Sai kuma gobe. So in ka gama wannan ka tallata abin nan yau, za ka ga abin da ka samu ya shiga cikin account ɗinka. Haka gobe, ba sun ce inda za ka yi minti 10 nan ko minti 15 kullum, za ka iya generating euro 100 a cikin wata ɗaya. Ka yi aikin awa 5 kenan kawai a wata. Akalla wajen 50,000 kenan. To tsarin ba za ka sami euro 100 duka ba, saboda lokacin da ka yi rajista kai kaɗai akwai abin da ake cewa potential income. Potential income na euro 1000 a wata. Za ka iya samun euro 1000, gashi nan an baka kai redeeming. Ta yaya za ka yi redeeming da aiki? Sai ka yi talla. Euro 1000 in ka raba shi 12 kenan a shekara, tunda a shekara aka ce za ka samu euro 1000. In ka raba shi 12, abin da zai baka euro 83 da wani abu. In kai buga euro 83, euro ko ni yanzu ka kama zan siye shi naira 500.
kaga kana da 40,000 da wani abu kenan. Kusan naira 42,000 kake da shi. Kai kadai kawai 5,000 ka sa kai verification. Kuma awa 5 aikin awa 5 kawai kai a wata. Awa 5 kawai a wata. Tunda kullum za ka yi minti 10 an ka buga sau 30 bai fiye baka awa 5 ba. So za a baka wannan 42,000. Wannan advertising bonus domin hanyoyin samun kuɗin kala 3 ne. Wannan na gaya mana ɗaya. Ko da ba mu gama a yau ba tunda muna da wani lokaci ranar Friday. Za mu iya da mu gaya mutane ragowar hanyoyin. Mu kuma ba mutane dama su yi tambayoyi. Mu ba su amsoshin abin da suke so su sani a wannan tsari. To wannan shine wannan kai kadai kenan ba kai kawo kowa ba kai wani abu ba kawai wannan 5,000 ka saka kai verification. Ka zo duk wata kai wannan aikin za a baka 42,000 ka. Kaga ta ishe ka cefani. Ta isa cefani. Kuma can kana kasuwancin ka, kana wasu abubuwan naka, ma'aikaci ne kai kana yi. Ma'aikaci ne kai kan ka fita office ma ka gama advert ɗinka. Ka yi tafiya ka ba wanda ya samu haka. Bare ku to minti 10 dama. Mutumin ne in suka hau wayoyin sai kaga sai awanni wani ma kwana yake. Wani yana iya kwana a waya yana chatting. Sai ka ji mutum ya ce sai data ta 10,000. Amma ba ta yi wata ɗaya ba a sati ya ƙara da ita. Wannan ta sa muke gaya mutane, ni na gaya mutane in dai kana da waya a hannunka. In dai ba za ta iya siya maka ta sai kanta ta sai datan da kake amfani da ita ta kuma baka riba ba to ba ta da amfani ka yarda ita to kuma ai karama ta wadda ba a shiga yana gizo-gizo rakanin kashi wannan shine tsarin da JAA lifestyle suka zo da shi wannan ga rago kenan wannan rago ne kai ba za ka iya yi wani abu ba illa kawai kanka za ka iya sawa baka da bukatar ka taimaka. To masauraro kamar da kuka ji kai tsaye mana tare da Anas Ali Musa wanda aka fi sani da bin Malik wanda ma'aicewa a jakada ne na wani kamfanin JAA lifestyle wanda da matsuguni a kasar Ingila wanda kamar da ya ce kuma wannan kaɗan kenan daga cikin fiyar da aka tattauna da wakilinsu saboda haka yanzu nan zan yi muku guntun bidiyo ta yadda idan ka danna wannan link din da na ajiye muku a description ko a comment zai kai ka wannan pejin ka register ka fara biya amma kamar yadda ka ji bayani zaka biya kuɗin verification a yi maka verification sa'annan sai ka fara samun kuɗi ina ganin tunda zaka samu kuɗi ai biyan kuɗin verification wannan ba wani abu bane sa'annan mutum ya gaggawa biya saboda me kuɗin ƙaruwa suke yi da zaran 17 ga wannan watan ya wuce. Ga waɗanda ba su san menene description ba shine kawai da ka je a wannan bidiyon da kake kallo ka danna sunan shi title ɗin da na mishi kana dannawa to zai kawo ka zuwa description ko ka danna comment zai kai ka zuwa comment saboda haka ku biyo mu a cikin guntun bidiyon mu link a description zai ɗauke ka zuwa wannan pejin abinda za ka yi kawai shine sai ka zo ka danna akan wannan sign off ɗin kana danna sign off ka jira shi ya buɗe yawwa yana buɗe ma zai kawo ma wuri kamar haka gashi nan full name ɗinka sai ka saka username ka saka misali idan aka ce full name da username akwai bambanci full name shine zaka sa sunan ka wane shi kuma username zaka iya sa sunan ka kila bin wane ko kuma kaza dai sunan da haka dama nan kuma your sponsors name zaka sa sponsor names ɗinka wanda ya kawo kanan zaka iya sa sunana Mansur kenan zaka iya saka Mansur sai ka wuce sai ka sa email ɗinka kai confirm ɗin email ɗinka ka zaɓi country sai ka sa phone number ɗinka date of birth password kai confirm na password ɗinka sai kai ticking ɗin waɗannan guraren guda biyu kana yin ticking ɗin su sai ka danna akan sign off ka gama amma ni da yake na riga na yi register sai in zo in danna akan login gashi nan ina dannawa akan login zai kawo ni a nan wurin ina taɓawa kamar haka gashi ka gani sai in danna ina dannawa me zan yi sai in zo in yi login in danna akan login kun gami gashi nan na shigo a cikin ya ce in verify ɗin email address ɗina ina zuwa yauwa kun gami gashi nan na riga na shigo an ce ba an tura min verification link zuwa email ɗina to abinda za ka yi kawai shine sai ka zo ka shiga sai ka shiga email ɗinka sai ka danna wannan verification link ɗin ka riga ka gama yanzu bari mu gani misali
yanzu gari nan na riga na shigo a cikin account ɗina gashi nan kamar haka kun ga ami na riga na shigo kenan. Abinda suka rage yanzu a yi gashi nan time ɗin da ke da saura shi ma gashi nan, abinda ya rage kwana 3 da awa 15 da minti 59 a ƙara daga 5,000 ɗin da za ka yi verification da su. Saboda haka ya kamata kowa ya gaggauta ya yi, saboda wannan damar kar ta wuce shi shi ma ya samu ya amfana. Saboda haka dan Allah a yi share zuwa ga 'yan uwa, kowa ya samu ya amfana, saboda kowa ya amfana. Mun gode.